بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 29 ga watan goma shekara 2016 miladiya, inji malaman tarihi. Haka yake, Allah ya amince mana mu ci gaba da karatun da muka fara mai take mu koma tsangaya. A nan kofar gidan babban malaminmu, wannan tsangaya ta Sheikh Malam Yahaya Bani Adam, dutsen Malokan Gammin Katsina State a nan cikin Najeriya. Muna fata Allah ka ƙara mana taimako. A cikin wannan karatu na mu koma tsangaya da muka yi alkawarin yin shi a kullum kowace rana tsawon kwana 10 in Allah ya yarda. Yau ne za mu yi karatu kashi na uku. Kuma mu koma tsangaya ana yin shi ne don ba da gudunmuwa ga ɗaliban ilimi masu neman haddace Alkur'ani da yin satun shi shine rubutawa da ka da kuma rubuta Alkur'ani ɗin dungurum. Kamar yadda Allah ya yi alƙawari ya ce inna nahnu nazzalna zikra. Inna nahnu nazzalna zikra. وإنا له لحافظون. Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra, mu ne muka saukar da Alkur'ani, inji Allah. Wa inna lahu lahafizun, kuma mu ne masu tsare shi. To Allah ya yi alƙawarin tsare Alkur'ani, kuma zai sallaka zukatan wasu al'umma ya sa musu shauƙin son haddace Kur'anin nan da son rubuta shi da son sanin harkan shi ɗaya bayan ɗaya. Dalilin tsaron da Allah ya yi wa Alkur'ani. A ta wannan dalili ya sa muke ba da tamu gudunmuwai kafin rayuwarmu ta ƙare, don su masu neman ilimin su samu sauƙi. Domin duk baƙin da ka gani akwai abin da ake kira harji, wanda mun fara shi mun yi na ɗaya mun yi na biyu, yau muke yin na uku. To duk abin da ka gani Alkur'ani yana da harji, in asa ɗaya ka gani, in ba, in ta, duk karatun da ka gani ƙarewa ne, karatu ya zama shi kaɗai ne. To wannan da ya zama shi ɗaya shi ne harjin shi, cewa shi kaɗai ne. Idan suka zama biyu kuma sun zama su biyu, saboda haka ko su nawa ne suna da adadin harjinsu. Kuma duk irin yadda baƙi ya yi, to akwai adadin yadda za a gaya wa mai neman ilimi lokaci, daga nan ya san wannan sai dai nemi sanin wani abun gaba. To a darasin da ya gabata na jiya mun yi magana akan ƙwarorin karatu, cewa kowane karatu ga adadin shi, kamar irin su fiha muka ce ramahunci, wato 245 fahal kajin 23, aljibali wanda ya ruwa a 15, aljibala 8, aljibali da ya wasani kasa 9, mabashirhu da mabashirhum 3. To wannan bada wato harji na kwara-kwara kenan, shi muke kira harjin harabi. Ya zama kowane kwara baki an gaya masu kazali. Dama akwai ka'idodi na harji wanda za a gaya maka. Ayan nan tana da alif kaza, tana da minjaye kaza, tana da sari kaza. To wannan ɓangaren mun takaita shi daga wannan karatu guda biyu da muka yi. Yau kuma ɓangaren da za mu shiga, za mu yi magana kan kamme zalla. Menene kamme? Idan ka taho da rubutu a matsayinka na mai sati wanda ke rubuta Qur'ani da ka, akwai wurin da za ka ji an yi ja. To za ka yi nazarin cewa to wannan jiha da aka yi wurin nan alif baki ne za a yi, ko kojan alifi za a yi. To wannan yankawai a yi alif baki wuri shi ake kira kamme. Ina fata an fahimta. Kamar misali aljibalu, yanzu da muka ce in ka ce wa yawma nusayyiru aljibala, kaga baɗin nan ai ka ja ta jibala. To akwai buƙatar ka gane baɗin nan me ta ja, alif ja ta ja, koko baƙin alifi ta ja. Idan baƙin alif ne kaga goran nan sai ka yanka ta, sannan kai dan fara da ba. Idan kuma jan alifi ta ja, goran nan ba za ka yanka ta ba, kenan lam ara za ka yi tana jure da baɗin, sai dai ka yi alif ja sama. Ina fata an gane.
to ire-iren wannan bakakin su zamu magana kan su yau cewa baki kaza da baki kaza adadin su nawa ne ke yin alif jaye ya zama tsakiya ne koko bakin alifi to yau ba za mu magana jan alifi ba yau za mu magana bakin alifi zalla in Allah ya yarda shi za mu yi yau kuma shi za mu yi gobe amma bakin alifi wanda ya zama ya yanka bora yana leke da bora shi ne kame ba wai bakin alifi aka yi haka nan shi kadai ba leke ke da bora ya yanka karatun ina fata an fahimta sai mu dauki suratu fatihatul kitabi da kace suratu fatihatul kitabi fadin nan mi ta ja jan alifi ne ko baki to sai mu magana tsakanin ta da fa da kace fati hatin kitabi to tsakanin fa da ta wuri goma ne kawai suka raba banda goma duk inda ka gan suka hada su zaka dauki suratu fatihatul kitabi yanka wai wa inda huwa fa tihul gaibi raba wai amma malaktum wa fa tihu shi ma yanka wai ma inna ma fa tihu la tanuru bi usbati shi ma yanka wai bakin alifi ina fata an fahimta sai fa tu bi surati min misli shi ina fata an fahimta sai wa in fa takum shay'un min azwajikum shi ma yanka wai likai la tasu alama fa takum shi ma yanka wai fa tuni bi sukari mu bi fa tuna bi sukari mu bi shi ma yanka wai ire-iren su dai guda goma zaka samu bayan goma duk inda ka ga fa da ta an yi ja to ka hada su bayan ka ku bane jan alifi ina fata an gane to da muka ce fatihatul kitabi shi kitabun fa kitab shi ma bayan wuri biyar duk inda ka gan shi to ka hada shi ba a yanka shi wannan na cikin suratul fatihatul kitab din akwai ni kulli ajalin kitab akwai lawal hakitab kuma anu akwai watu na uye ne kamin kitab da rabbika akwai basin tilka ayatul qur'ani wa kitab bin mubin wuri biyar din shi ne kawai yanka duk inda kaga kitab kun ba nan ba kaka yanka shi kaka yi alifa shi wannan kaka yi in ba duk inda kaga shi kaka yi alifa ki kayi alif ja nan wurin kawai nan ne ake yin bakin alif ina fata an fahimta guda biyar din nan akwai inni ja'ilun fil ardi khalifa ja da i din tsakanin jin karami kenan da wannan ambaki ina ne suke yankawa ina ne ba su hadawa shi ma bayan wuri biyar duk inda ka gan suka hada su nan wurin kawai ake yankawa akwai inni ja'ilun fil ardi khalifa akwai kala inni ja'iluka linnas imama akwai waja'ilul ladzina tawakkuka akwai waja'iluhum minal mursalina akwai ja'ilul malaikati rusulan li ajli hatin masna wa sala sawalfa wadannan guda biyar din su ne kawai suke yankawa in ba haka ba din da kaga ja'i to wannan abun ka hada su ni ne kaka yanka su jan eh in ba nan ba ko ina jan alifi suke nan ne kawai suke yankawa ina ba ta amfanta akwai al-ghamama guda biyu ne suka yanka wazallana alaikumul ghamama fi zulalin min al-ghamami wal malaika dukkan su suna bakara dan haka su ne kawai suka yanka saura idan su halasu to sai hijara tsakanin jin karami ko mu ce ma jin sabe da ra wuri 20 ne suka yanka a Qur'ani dama inda aka same su da baki da Qur'ani wuri 30 ne jan da ke akwai tsakanin jin karami da ra to guda 20 din nan su ne suka yanka ina fata an fahimta zaka same su daga wani nan minal hijarati akwai walje rizil qurbi akwai walje ril junubi akwai wa inni ja'rul lakum akwai wa yahli min al mushriki la tajaraka su 20 ne daga ba 20 din nan ba duk inda ka gan suka hada ina fata an fahimta akwai ihsanan tsakanin sin da nun guda ihsanan shi ma wadanda suka yanka su uku ne akwai wa bil walidaini ihsanan wa zil qurbi wal yatami wal masakini wa qulu lin nasi husnan ihsanan din kenan muka dauka akwai bihin khairatun hisanun akwai wa aqarihin hisanin wuri uku nan ne kawai yanka in ba haka ba duk inda kaga ihsanan ko kaga hisan to duk inda ka gan shi kada ka sa mai bakin alifi ka sa mai ja in ba wannan wurin guda uku ba
ina fata an fahimta. To sai kallon fara tsakanin fadara, tsakanin fadara su kuma kazin ne 27 su ne kawai suka yanka, in ba haka ba duk inda ka san suka hada su. Akwai nin badi imanikum kufara, akwai innal ladina kafaru wa matu wa hum kufarun, akwai wa ma kana stiki faru ibrahima, akwai innahu kana gafara illa man taba wa amana kenan, akwai wa faratan nuru. Ina fata an fahimta. To wannan wuraren su kadai ne suka yanka, in ka kirga za ka samu guda 27 su kadai suka yanka. Ga sunan suna da dama wanda ya kamin fara abin da ya sa muka kira karatun a koma tsangaya, wani za ka samu ya kai guda 100 wanda suka yanka, ko 50 ko 40. To jero ba su zai zama an kare kansu ba wani wani abin ba. To saura in aka baka aka fara nuna maka kuma haka wani ma adalin, sai ka koma tsangaya ka gano saura shi kenan ka huta. Ina fata an fahimta. Akwai ni sha'airillahi, kana ji ana cewa wa man yu'azzim sha'airallahi, ko inna safa wal marwata min sha'airillahi. Ina fata an gane. To sha'air din wanda ya yanka guda ɗaya ne na inna safa din nan, inna safa wal marwata min sha'airillah, shi kaɗai ne yanka sauran haɗewa suke. To sai tsakanin shin mai ruwa da kaulasa, tsakanin shin mai ruwa da kaulasa wuri biyar ne kawai suka yanka, duk inda ka san su haɗe su haƙe. Din da kaga yadda suka nafi nan na shakirin haɗe su shaƙe kaka raba shi. Inda ya haɗa din nan wuri biyar ne kawai. Akwai fa inna Allaha shakirun alimayanka, wa kana Allahu shakiran alimayanka, akwai shakiran da an kuni yayanka, kul kullu ya'malu ala shakirati imma shakiran ya kare. Nan ne kawai ake yankawa, saura da ka gani za a lita. Ina fata gani. Akwai tsakanin sadi da mimun, min jaye ko miya da abu ne, tsakanin sadi da mimun shi kuma inda yake yankawa wuri uku ne daga bashi maka haɗe shi, wa huwa aradul qisam lam bisa malaha wa huwa bil qisami gairu min, su kare ne suke yankawa. Ina fata an fahimta. To sai tsakanin kakarami da lam, tsakanin kakarami da mi da lam shi kuma wuri goma sha biyu ne suke yankawa a saurara masu zuru. Akwai kha da satan daga min duk kali satan min duni nasi fata man nawul mota idamana in kuntum sadiqi, akwai wa in tu kha da duhu, akwai kha da satul zikurina, akwai kha da satul yawmal qiyama, akwai karatun da ga maka yace an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Ina tabbai hada su wanda nake kha dika duka dai wanda suka yanka nan su 12 ne daga masu ba duk inda ka gani ka hali. Ai wa bana ta kali ga wa bana ta kala tukan da kan su jere. To na farkon yankawa ya nabi mai yanka ba, wa bana ta ka ne shi ya yanka, amma wa bana ta kala tuka sai ya kiya. To wannan sai yanka su sha ni ne kawai. Ina fata an fahimta. To sai tsakanin ba da nunguda, fa in khiftum fa rijalan sai ce mi aw ruku ba nan, wannan fadin albaki ne yankawa yi, su kuma wanda suka yanka gaba ɗayan su 18 ne. Auru kurbanan yana ciki, izi karrafa kurbanan yana ciki, hata ya ce nabi kurbanan yana ciki, wa ruba nan wa annahu la yasaki mun yana ciki, fa idha hiya suba mun duka su yanka wasu kai, in ka hada su ne gaba ne za su baka guda 18. Aba a fan kasira yanka waye, wal afiya anna takanin aini kawa da fawuri biyu ne kawai yanka, daga aba a fan kasira sai wal afiya anin nas. Sai takanin jin karami da wau, su kuma a Qur'ani wuri biyu ne kawai suka yanka, fala ma ja wa zahuwa, fala ma ja wa za qala li fatihu atina gada ana da kallakina min safarina azana safa. Sai al-izam wanda ya yanka wuri biyu, wanda ya yanka izam Allah na jama'a izama. Sai kamen kati, kamen kati amma ba katin waya ba, yawa ba kuma ta ta kati kaulasan da ta, inda suka yanka ya zama tsakanin kaulasan da ta ɗin alif baki aka yi ba don alifi ba, wuri biyar ne. Akwai waje ka tubai da kun ka tibu bin alif, wala ya ba ka tibu, wala yi barra ka tibu, wala ta bidu ka tiban
faka tibuhu mu'in alimtu fi khairan wa hatu mimma allahi lati atikum wuni biyar ne kawai sukai kala gaba su wani inda ka gansu halin sai kamen jami tsakanin jin karami da min jaye ya zama yankawa aka yi bakin alifi wuni hudu ne akwai rabana innaka jami'un nas akwai inna allaha jami'ul munafiqina akwai ala amrin jami'in akwai tansibu ha jami'atan wa iyata murru marra sahabi ina fata an fahimta wuri hudu nan ne daga banan ba duk inda kake jin karami da min jaye ala sai tsakanin ha karami ko mu ce ma hasa ne duk ta iyata guda da sin shi kuma inda suka yanka su biyar ne akwai yu ha sibukum billahu wa nu ha sun fala tan tasran fa ha sabara hai sabai shida fa sabu yu ha sabu sabai shida fa sabu yu ha sabu isaban bi yasira mana wa min sharri ha sinin za hasada wuri biyar ne daga banan ba duk inda kaga tsakanin ha karami ko mu ce ma ha sabai da sin hada su wuri daya ina fata an fahimta sai yankakken kaburi guda bakwai yankakken kaburi ya zama kabirin ne amma an yanka an sa bakin alibi yankakken kaburi ba wannan kaburin kamar yawo a kwantar da shi a yanka ba ka saura na ina ba da fahimta a karatu wanda yake rubuce da Qur'ani za ka samu wala takunu awwalami kafirin bihi yankakken kaburi ne wa huwa kafirun fawlaika bi ta'amalu yankakken ne kafirun tarawna hum misrihi ma'a al-ayni فَمِنْكُمْ كَافِرٌ وَمِنْكُمْ يَا قَالِدِ وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا إِلَى فَاتَ أَمْ فَهِمْتَ تُو يَنْكَكَّنْ كَافِرِي بَكَافِرِي مَيَامُ فَكَمَيْدَ مُكَيْدَانِ غُلَا بَقْوَيْنِ سَيْ غُلَا وَنْدَ يَنْكَ سَكَانِ اللَّمْ دَمِيمُ إِنْدَ يَنْكَ لَمَلِيفِ دَمِنْ جَعِي إِذَنْ كَشِرَ لَشِكِنْ سُورَ إِنَّ سُورَةِ إِبْرَاهِيمَ عَلَيْهِ السَّلَامُ كَاسَمَ اللَّهُ يَنْكَ وَيْكِ to bayan da cikin sura shi da sura an baka lokaci duk wanda yake cikin sura kawai yankakke ne kan haka da shi ila ba san fahimta to wannan kuma akwai anna yakunu li gulamun laysa bi zallamin lil ami subula salami su kenan suka yanka to sai kamen babu tsakanin ba da ba kamen babu tsakanin ba da ba inda suka yanka ya zama ba ne da ba suka hadu amma baɗin da ta ja sai ta yanka ta ja bakin alibi aka yi wata baɗin a gaba ina fata an gane abin da muke nufi su kuma guda 22 ne akwai wata ta'abihimul asbab akwai arbaban min dunillah akwai arbaba ayamurukum bil kufri ba'da idzantum akwai arbabun mutafarriquna akwai la tadkhulu min babin wahidin in ka hada su ne za su baka 22 akwai kuma tsakanin kaumai ruwa da ta wuri biyu ne kawai suka yanka hatta ku kefi inda yau marfasi kana ni kata ina fata an gane shi kenan ya kare sai kamen sara tsakanin sin da ra din da suka yi bakin alibi shi kuma wuri tara ne akwai sa'ribu ila magratin akwai wasa'ribu akwai wasa'ribu akwai wasa'ribu min lahir akwai wala tadri zalimin illa khasara akwai wasa'ta bi ahlihi akwai kuburhum illa kasara ya kare ne wa waladuhu illa kasara wuri tara ne daga banan bakin kaga tsakanin sin da ra alif ja za ka sa sai kamen asa tsakanin aini kafa ko mu ce ma an baki ɗaya ne aini kafa da sin shi kuma wuri uku ne yanka nu'a san ya gashe bari fatan minkum izi ku shi kuma nu'asa wa in ta'asartum fasatum tudlahu ukhra wuri ukun sai kamen baji tsakanin radi da jin karami inda suka yanka akwai ilama baji akwai filma baji akwai tatajabe junubuhum anil mabaji daga ba wuri ukun nan ba duk inda ka gansu su kuma hada su kamen gali tsakanin gan baki da lam shi kuma wuri hudu ne suka yanka in ya surkum lahu falami la liba yankawa yi la ga liba lakum yawmin min an-nasi wallahu ga libun ala amri wal khayra wal mikala suka ne suka yi kala gaba su ba duk inda ka gansu hada su ina fata an fahimta to sai kamen nafa tsakanin nun guda da fa'in da suka yanka wuri biyar ne wa ya alama allazina
na wamina lele fata jalbi imi na filatan laka ko wa hamla lahu ishaq wa yaqub mi na ila alam tara ila allatheena na faqwa fi dhalika fajata na faslimta laka sunna daga bauli biyar din nan duk inda ka gansu hata su ina fata an fahimta sai sai kuma kamin saba takanin wannan ba takanin sadi da baba kadai a muna magana kan wanda yazo ta siga hakuri ba kamin bane don akwai asaba hun guda bakwai da suka yanka izmiru ne yace mi wasa miru sa gara mi ya gani mi a tai ni sa gara wala asi da kaza ina wajen na ku ba gara daga ba hudun nan ba kalmomin hakuri duk inda kaga ko inna Allah ma asabi dina ada su wannan biyar wannan guda hudun ne kawai suka yanka sai kamin shawa tsakanin shin mai ruwa da wuri bi wata shagurin wa shawirun fi damri sai kamin asha tsakanin an baki da shin mai ruwa wa ashiruhun bil ma'ruf waje alannan nahara yace mi ma'asha wuri bi nan ne kawai sai tsakanin an baki da ba illa a bi sabilin wala ala a bi ma abatu to sai aina ma da kake gani cikin alqur'ani akwai aina da ma wanda suka yanka da suka yi nadin sai suka yi nu a rasan nan aka yi minjaye daban ba aina akai nun guda akai minjaye akai alfaki ba aina daban nu a ra akai sai ma daban shi ma kamin ya kawai ina fata an fahimta wuri takwas ne aina ma takunu ya tabikumu Allah jami'a aina ma takunu aina ma kun yace aina ma kuntum wanda ka dauka ko ta da kuna min dunilla ko tushriku na min dunilla ko wanne akwai aina ma suke bu illa bi habli minallahi wa habli minannasi guda takwas ne suka yanka labarin wanda suka hada kuma sai rada maka zauni can me zamu ga masu zuhudin ina fata an fahimta sai tsakanin ta da nun guda da nun guda da nu ara duk wazanin su guda aka ce annakum kuntum takhata nuna anfusakum alladhina yakhata nuna anfusakum iftatihim hita nuhum hatta tasta niswat salimu ala aja su gudu ne daga basu duk inda ka gani kai duk inda ka gani ka hada ina fata ne karatu yana shiga yana shiga kuma kamar da aka sani duk sa da muka yi wannan akwai fili na tambayoyi da kuma karatu da muke yi na tafsiri na sunni ta kamar da Sheikh Abdullahi Abdullah ya ba da shawara cewa to wannan karatu kusan khasata ne ga dalibai masu kokarin so su rubuta Al-Qur'ani to akwai bukata in an gama kuma sai a bude filin tambayoyi sannan kuma yana da kyau a yi tafsiri kamar na sunni guda kuma jiya an yi abun ya ba da tafsiri shawara ta shi ta yi to sai kamin hada da aka ce innal munafiqina yukhadi'una Allah huwa mi khadi'un shi kadai ne yanka sauran hadewa suke kakkaje wajen su irin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yukhadi'una kai amana su ma yanka wasu kai wannan shi kadai yanka kai ne mai mata sai kamin sala tsakanin sin da lam wannan inda suka yanka wuri bakwai ne duk inda ka gani ba su ba can ma su hada su wuri daya wai la kamu ila salati yace mi kamu kusa da mama ballakta mi risalati rabbi bi risalati wa bi kalami ina fata fahimta sai ilahun kusale cikin walwalin kuda sai fasa da tauye sai sala sa'irun bayan bakwai din nan duk inda ka gansu hada su sai tsakanin nun guda da kaulasa shi kuma wuri hudu ne kawai yake yankawa anna kula min ha aina ka naki su farshufi ma naki ne ha sun kare sai tsakanin chadara su kuma inda suke yankawa wuri hudu ne akwai ala ase rihima kasa sai wa asaru larba wa amaluha aksar mimma amaluha sai wa asaru larba kuma haka ne anhum ma kan yasbun sai wa asaran fil ardi fa akhadhum Allah wannan wa asaran fil ardi fama akana alhum ma kanu yaksibuna wanda yayi wata bi kenan akwai wanda bai wata bi ne cewa asaran fi rabbi fa akadhum Allah wannan sune guda hudu daga basu mutu inda ka gansu hada su sai tsakanin sin da dal akwai wa atu haka yawmani kiswa dihi wa irsa dal man arafa
sai innahu kana swa dika alwa'di sai wa in yaku swa dika yusikum ba'd alladhi yakun sai inna ratu aduna da swa dik sai inna jahannama mi kana mirsada sai inna rafaka da bil mirsada daga ba wannan wurin ba kamman su guda bakwai ne duk inda ba su hada su sai kamman fada tsakanin fa da dal wuri hudu ne kawai suka yanka akwai wadda fa ji'a sai yawan izin mukarrani na fil asfadi akwai wa akali na mukarrani na fil asfadi sai inna hada da rizku na ba da humi min na fadi in ba wuri hudu nan ba duk inda kaga fa da dal halasu in dai ya ja sai tsakanin nun guda da haba ba kanu la yatanna kauna amunkalin fa'alu wanna kuna alimin kari babu yabdar aina hu daga ba wuri uku ba shi ma babu wani wuri inda suka yanka ina fata an fahimta sai shana'anu uku ne suka yanka shana'anu qaumin nasabikum ala masjid alami an ta'dilu shana'anu qaumin ala alla ta'dilu yahsibuhu zam'anu ma'a sai tsakanin qaumin ruwa da sadi wuri biyu ne kawai suka yanka akwai ka sidallata ba uka sai ka sifamilar ri ina fata an fahimta sai tsakanin kaulasan da shin mai ruwa wuri hudu ne suka yanka daga ba nan ba duk inda ka gani ka halisu wa in yamsuka Allahu bi dhurrin falami ka shifalahu illahu wa in yamsuka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir an baka ta shan sai wa in yamsuka daya wanda ka nema wa in yamsuka Allahu bi dhurrin fala ka shifalahu illahu wa in yamsuka bi khairin fala radda li fadlihi da masu yi ne wa in yamsuka ne to amma wajen kake muke nema muna da biyu yanzu gaba sai inna ka shibul alami duk tsakanin kaula sanin shi mai wannan sai na tsara min dunillahi ka shifa daga ba hudun nan ba duk inda kaga tsakanin kaula sanin shi mai wannan alasu ka san akwai irin halun da ka shifa din dorri ko halin shi inda bace wannan akwai cha da nun guda inda suka yanka su kuma wuri hudun ne akwai sa ni yasnai idan ma bilge akwai sa ni idi akwai sa ba amina da sa ni Allahu da zara asara da hadisi kitaban mutashabi amma fa ni daga ba hudun nan ba ba din da suka yanka sai kan yankakken nama goma ne yankakken nama goma ne ba nama wannan wanda kai sani ba tsakanin nun guda da alif baki a tsakanin nun guda da minja ya komi ara a ce an yi bakin alifi nun guda ta ga bakin alifi mi ara a mata sama wasali sama mi kenan nun guda alif baki sai mi ara mi kenan a tattakhidhu as nama naliha ina fata an fahimta a tattakhidhu as nama naliha yace in ya alifin madani yace wa fi mana mika kalilan wala rakum kasiran wa min ayati mana hukum ala asna min lahum in nun guda ce tsakanin talamin da ya yanka huni goma ne daga banan ba duk inda kai nuka hada eh inda nama ne sai shin mai ruwa da haba ba inda suka yanka su kuma kamar waye tulugu sha ibn minhu wani kudu ne wa shahida sha ibn min hadiha wa shahida sha ibn min bani israil alam sidi wa sha ibn wa mashhuri sunani daga ba hudun nan ba duk inda kai nuka hada sai yankakken nasu tsakanin nun guda da sadi su kuma nun guda ai alif baki ai sadi inda suka yanka su masu goma ne yawan su da nama wa ala lakum na sibuna min ma lakum la tanasarun wa la tahina ma nasir fa la nasir lahum la madamana fa ma lahum min quwwati wa la nasir ina fata an fahimta fa la nasir lahum ai ka san shi cikin karatun mu daga wani salman duniya budurwawa la ramadda fara nasar da mun ramadda sai kace to ina madde ai da humu ne wurin akwai alibi gaba sai yace sai kuma kan me tsakanin cha da kaumai ruwa kan me saka kenan kan me saka biyar hatta idza asakhantumuhum fashuddulmi wa saka kan saka ne fa adbahu shahabun saqim annajmu saqib wala yusibu wasa abu saqatun mutalar ya zama tsakanin cha ne da kaumai ruwa suka yanka daga banan babai guda biyar ne sun kare sai kan men yana
ba ta bango ba tsakanin ya da nu ara ya taja albaki sannan ai nun guda ko nu ara su kuma din an hada su cikin alqur'ani ya kinne guda 11 hada baya nulli nas kalaka lisana alama kul bayana summa inna alaina bayana summa wa ummi yanan ayyana musaha kala sun maka ne guda 11 saura kuma kan kaya sai ka men ka ba Ama tsakanin kaumai ruwa da ba inda suka yanka ina ba ta amfita kai inda 28 akwai wa firri kali wa zalimina wa sa'ini wa firri kali wallahu shahidul iqab fa darbar riqab fa kar qaba kosen awu da guda 28 ne ina ba ta amfita yanka kai inna yanka kai inna hulishi ina ba ta amfita inna ba ya zama inna ba ce aka yanka ta a kaida da ake rubuta inna ba za a yi alif ainun guda ainin jaye a yi alif baki inna ba ke ne ko yawwa irin inna yawwa wannan kamar dai inna ma ilahukumullahu allazi la ilaha illahu kamar yadda suke nuna zuwa nuna da sadiq musali za ka gan su da annama da innama duka suna hadawa ne to amma wannan annama da innama din sai aka samu guda hudu wanda su kuma yankawa suka yi innama tu aduna la'at sai wa annama ta dabu da min dunihi huwal ba'il sai wa annama ta dabu da min dunihi il ba'il sai ya hasibu anna ma lahu akhra da yankawa daga nan ya kare sai kamin hafa tsakanin haƙarami da fa inda suka yanka wuri takwas ne akwai la ta alifu bi sinin la ya sanuna na sani ya hafa akwai yi hafizuna akwai wata malaikata ta hafi na mita haihuli tsarshe akwai yi tsafa alin bi si ha fi min zami as kwai lamarin dudu na fil hajira akwai in kullu nafsin lama alaiha hafiz wannan yankan guda takwas ne cikin alqur'ani daga basu duk inda gran su haɗe su ina fata an fahimta sai a anab su kuma wadanda suka yanka guda biyu ne ay waddu ahlukum an takuna lahu jannatin min anabin min nakhilin wa anabin ay waddu ahlukum an takuna lahu jannatin min an takuna lahu jannatun kaka ya shiba jannatun min nakhilin sai ce ni wa ana ya yanka ya wajen natin mina ana bin wasai tuna warin mana mush ta fi hannu a kaira mutashafi kunzuru ila samarki iza asmara wa yanki inda fi zali kun la'ayatun da kawai yiwu guda biyu ne su ne kawai suka yanka sai ba sa'ir wanda suka yanka su kuma ka san akwai can me da ka sani nan kwara daya to shi ke yawo an fi sani shi to waɗanda suka yanka ba su kuma guda hudu ne kada da kun basa irin mai rabbi kun kada basa irin mai rabbi kun ina fata an gane walar di basa ir wai ni da zuka ya fir'aunu sai min ba di ma'ana kan qurun da nuye basa ira su hudu ne sai takani kha karami ko ka safe da ra inda suka yanka su biyu ne kaman masal ubi zulmati laysa bi kha bi jimiha kada kan insan min sarsalim kar fa khair su biyu ne sun kare sai takani sin da ha karami su kuma inda suka yanka su biyar ne bi sa'ili ya khudu aduni wa anulla sai wala yukuni usahir sai fa idza nazala bi sa'atihim sai wa kanu ya ayu hasahir ila mata an fahimta sai wani wuri inda yace a tawasau bihi barhum qawmi inda yace illa qal wa kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sa'ir su biyar ne kawai suka yanka sai kasa tsakanin kaumai ruwa da sun akwai wa ka sama kuma wa ka sai ya tiku ruhun kalu da ka sama so ko ne sai ya tafi nuna guda ɗaya ce kawai ta hada saura yanka guda ɗaya ce kawai ta yanka saura hada fa idza ja'a da nun la yastaji mun sa'ata ina fata an fahimta sai tsakanin fa da ha babba wuri uku ne suka yanka yace inna ladareka fi safa hatin ala ya kawai laysa fi safa hatun liyabluga fahu shikenan guda uku to
akwai inda ake cewa mimma, duk inda ake mimma ana yin minjaye guda biyu sai a yi alif baki. Da akwai waɗanda suka yanka su kuma su da suka yi mimma ɗin sai suka yi maimakon su yi mimma kamar yadda ka san shi, sai suka zo suka yi nu a rasan nan sai a yi wani minjayen daban. Sun yi kame su kuma guda goma sha uku ne. Wama an zara na wani da sarari mimma ɗin wa atuhum mimma lillahi allazi atikum halakum mimma malakat aymanukum min mali wa banin wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut guda goma sha uku ne kawai suka yanka. Sai tsakanin sin a tsakanin sadi da haƙarami su kuma inda suka yanka su tara ne, halattun ma tara ne, amma yanzu muna maganar yankakun. Awalam yatafakkaru kura kura mami sa kibihin min jinna ƙara rahu sahibu mami sahibu kun wancan kuma na kun manyan kukun mana min jinna ma balla sahibu kun fanalo sa kibahun yanka kun guda tara ne. Sai tsakanin nun guda da zaira wal khanazira wa abala dagu su kuma uku ne wa kaddarahu manazila wal kamar kaddarahu manazila ina fata an fahimta. Sai kuma jihad ya kake da wajewa ba waje tsakanin haba ba da dalba yankakken jihadi yawa wani halin isa mini fadar basu mata ake nawa mai amri ina fata an fahimta. Sai wajahidu billahi haqqa ni jihadi sai wajahidu bihi yace ni jihadan kabira su uku ne. Sai tsakanin fa da ha inda suka yanka inda fa ta ja sai aka tadda wata fadin gaba wuri biyu ne suka yanka in bi ruhi fa fa masu kala wajen nafini na fa fa shike ne suka yanka wuri biyu. Sai tsakanin ha karami da radi wuri biyu ne suka yanka wa kutum kallazi khabu fa ja'a hal makhabu daga nan ya kare ina fata an fahimta. Asabahum nan kuma loga bada maka loga yace maka asabahum yankawa yake in kuma yace asabakum haɗewa yake daga bakar hannas. Idan ka ga asabahum ya haɗe to ya jona ta bai ce asabahum ba asabakum ya ce amma da ka ga asabakum haɗa shi in ka ga asabahum yanka shi da masu asabahum da kuma su bakwai ne ba asabahum wallahu bima qalu jannati inna hum musibuha ma asabahum min ba'di ma asabahum al-qahru su bakwai ne ina fata an fahimta. To ina ganin a nan zamu jaburki mu'ansa tambayoyi sannan kuma kafin ansa tambayoyi za mu yi tafsiri na sunni guda kamar da shakar Allah abinda ya bada shawara sannan sai kuma in Allah ya kai mu gobe mu jona kan batun kame ana yi tafsirin a gaban ka amma a gobe muna kan kame ai kame kamar yadda muka yi wancan ai karatu in za a kasa kowane ɗaya ana yin tari za a yi shi a takaice ne guda goma saura mutum sai ya koma kangaya. Yawwa saura kawai mutum ya koma kangaya can ka san mun yi jimloli to yanzu muna magana kamar gobe ma muna kamar in Allah ya kai mu jibi sannan kuma a koma can me muna fata Allah ya kara mana taimako Allah ka yi mana abuwa ka yafe mana dukkanin kurakuranmu ka sa aljanna firdausi ta zama makoma a wurinmu kai kuma da ramadan mu ji ka tafsiri inda ka kwana.